To, Yusuf, wannan na fata ka san me ka doka? To, bari za mu bincika mu gani. Me ka doka ne? Ice. Ok, to, bari ka sa ido ka gani. Okay. Sit down outside. Okay. You have a knife. Where the fuck's Yanzu za mu duba ciki mu gani. Open it, let's see. This is not the package. See the models concealment. The package is inside the Hollandia milk. From Lagos to Modi. So kana zuwa daga Lagos kenan? Daga Cameroon ma direct. Passenger ka hau motar can kenan. Yusuf, ka masa kusa da shi ka gani. Ka zo da rigan gano. Masa Ka kusa. bude. Wannan mene a cikin? Wannan mene? Ice ne wannan? Na cikin abin da yake nan, Hollandia milk da yake nan. A cikin Hollandia milk din da ka boye guda kudin nan gaba gida suna akwai ice a ciki. Ga da mutum yawan wani. No need to balance it. Hankali za a biya wa. Kai. Wannan duka ice a cikin wannan jami'i. Na biyu kenan. Check when. Come on. Check body chicken. No, Yusuf, ka bari. Ka masa wajen ka siya kana kallo kawai. Ka kalla ba kayan ka bane? Wannan na ciki ka. Sai kuma Kana dinga sa wannan ba face mask ba. Akwai lela cikin jama'a. this is the fourth one, no? Third one ne. Fourth. That is the last one.